zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar wacce ke ta kama hanyar ci gaba sakamakon ayyukan alheri irin na daina shan hitsarin wari da zababben shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya assasa nan da can ya kuma ƙudura aniyar cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere ta hanyar kamanta gaskiya da riƙon amanar da 'yan ƙasa suka lamunce masa ne jagorance su tsawon shekaru 5. Amma me aka gani? Wasu miyagun 'yan siyasa suka kulle taggu da makircin da ya yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin mawuyacin halin da take ciki a halin yanzu tsawon watanni 18 ba gaba ba baya sakamakon kwancakalar da tsari irin na aikin soji da suka yi, kasancewar su da kansu ta bakin shugaba na rundunar sojoji na wancan lokaci General de Corps d'Armée Salihu Modi ya hito ya kwaɗi da babban murya cewa Bazoum ya biya su baya da bashi duk abin da ya kamata a yi na kayan aiki da kuma kwantar musu da hankali ta ɓangaren aiki da kuma iyali. Amma daga ranar 26 ga watan Yuli sai karatun ya sake, sai aka komo ana shirye-shirye ana ƙazafe-ƙazafe har aka kai ga cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere da dai sauransu. Tun daga nan ne rudani ya shiga, saboda magana ce ta Allah, duk abin da aka aikata cikin zalunci to komin daren daɗewa wanda ya aikata wannan al'amari rabon shi jin kumiya ne. Abin da ya haifar da ci gaba da nacewar da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa ta hanyar farfagandi da ɓadda idan 'yan kallo. Ga gaskiya ana ganin ta amma an ƙi ta sam. Ƙaƙa za a yi a ce ƙasa kamar irin tamu ta jamhuriyar Nijar da ake mata ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne, a zo a ɗarme maƙarya da cin amana da zalunci gindi, amma a rasa mutum guda ɗaya tilo wanda za ya taka ma waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa birki ta hanyar yi musu nasiha, ya jayo hankalinsu su yi ma kansu kiyamar lele, su tausaya ma kansu da kansu, su tausaya ma ƙasarmu da kenan tana ci gaba da tagayyara tana ƙarawa. Har a hito cikin talabijin ana kwaɗi da babban murya cewa wai za a yin kira wajen aljannai su kama Nijar ɗoki da dai sauransu. Mai kwaɗi bai san abin da yake yi ba, jama'a ya kamata a ce mai saurare da hankalin shi. Su waɗanga mutane da ke hitowa suna cewa za su yin kira wajen aljannai. To in kura na maganin zawo ta yi makanta, yanzu ku diba irin yadda 'yan ta'adda ke cin karansu ba babbaka cikin jihar Talabiri. To inda gaske ne ba ku yin kira wajen aljannai su je su kwatattake su ta tak. Da cikin jihar Talabiri ne ake ganin abin ya yi kamari matuƙa. Ya watsu ya barbaɗu cikin jihar Tawa inda 'yan mujawo suka sha ma mutane kai suna ga amsar zakka. Yayin da a cikin jihar Doso wajejen Junju da Sugaye da dai sauransu, Yelu da wajen su Tuniga, abin nan ma sai ci gaba da ɗaukar wani sabon salo yake yi. Ko da yake alhamdulillahi sakamakon bayanan da suke zo mana, an ce jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun samu wata babbar galaba akan 'yan ta'adda miyagun ɗiya sakamakon haɗin gwiwa da suka samu a sassa daban-daban na wannan yanki, abin da ya ba su damar su ɗauki agaji cikin gaugawa, saboda an ce ana ganin wulgin wasu baƙin mutane saman motuna a wajejen Yelu, Tuniga, Bangu da dai sauransu, abin da ya ba jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka damar ɗaukar mataki cikin gaugawa. Wajejen Poste de Police da na Duwan na wajen su Tuniga, nan wajen ma an sami kishin cewa suna son su zo su kawo wani harin ta'addanci, aka ɗauki mataki cikin gaugawa. Wajejen Yelu an samu labarin cewa 'yan ta'adda suna kai da kawo, suna son su aikata zamba, nan ma bayanan da muka samu suka tabbatar mana da cewa an daƙile abin cikin gaugawa. Yanzu kuma mazamna gundumar Gaya da kewaye nan wajen ma sun ce hankalinsu duk ya tashi sakamakon wasu mayyan halbe-halbe da suka yi tashi na ƙaran mayyan bindigogi tsakanin jiya zakkuwa yau, inda aka samu labarin cewa jami'an tsaro FDS ne suka yi wani rubdugu saman wasu 'yan ta'adda da ke da kwai a wannan yanki. Mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, Allah ya ƙara ba su galaba, ya taimake su da taimakon shi, ya ƙare ƙasarmu da kariyar shi. A ɓangare guda muna jan hankali muna ƙarawa ga waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa
da suke nuna wani hali irin na bara-bara, yayin da al'ummomi suke ta yin kiraye-kiraye wajejen abala filinge da filinge kan kanta tun tsawon lokaci, a zo a yi musu makamancin wannan aiki, a yi shara. Al'umma suna tagayyara cikin jihar Talabere, jihar Tawa haka nan, amma shiru kake ji tamkar an tura bawa garinsu. In ka ga an ɗauki mataki cikin gaugawa, to ka tabbata a wannan yanki bututun mai ya biya ta nan wajen, abin da ke ƙara tabbatar ma mutane cewa lalle waɗanda sojoji 16 tabbas wajen su karanzir ya yi mutum. Mu dai addu'ar da muke ta yi muna ƙarawa, Ubangiji Allah ya kubutar da al'ummar ƙasarmu daga ciwon son zuciya da son ɗarme maƙarya gindi da yin mursisi da ƙememe, mu mance da hannun da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yi mana na manisanta kanmu da ƙarya da zalunci da cin amana, abinda ake gani yana ta wanzuwa a sassa daban-daban na ƙasarmu. Shekaran jiya kusa an ga ƙungiyar 'yan ƙwadago na babban asibitin birnin da magaran sun hito suna kwaɗi da babban murya ta hanyar yin tir da Allah wadde suka ja hankalin darakta janar na wannan asibitin birnin Zandar akan ya yi tsayin daka da ƙafafun shi ya saita al'amura bisa turbar gaskiya da adalci, sakamakon wani abin da suka ce ya ɗarme musu kai. An kama ɓarayin filamfi, an kama ɓarayin doya, an kama ɓarayin spaghetti, wasu hatta kai aka wallafa sunayensu saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo, aka fallasa su, aka musu kururuwa cewa su ɓarayi ne. Sai gashi wani abin da ke ban mamaki, in ji ƙungiyar sandikat, ba so ɗaya ba so bi ba, jandarmomin da ke gadi a babban likitan birnin da magaran sun kama wani mutum ɗauke da buhuhuwan shinkafa, aka yi mursisi aka yi ƙememen cewa a'a ba haka nan abin yake ba ɓarawo ne ba sato su yayi ba, nan dai a san kaka aka murɗa ta ba, aka bar shi ya wuce da shinkafa shi. Bai daddara ba abin ya sake faruwa, saboda har ila yau dai an ƙara kama shi da wasu bukukuwan shinkafa wanda har magana ta kai ga jandarmeri. A cewar ƙungiyar sandikat, darakta janar king ya ɗauki matakin tsige wannan mutum daga mukamin da aka bashi cikin babban asibitin birnin da magara. Kwana biyu wani abin mamaki sai ga wata sabuwar takarda ta fito, an ce a'a baya da laifi ko muskara zaratin, a fahimce shi bane, duk da cewa an garkame shi a ofishin jandarmomi aka ce an wanke shi ta tas, baya da laifi ko ɗai. Abin da ya jayo kushin mambobi na ƙungiyar sandikat suka ce su har yanzu ba su gane hanyar madakare. Darakta janar ya hito furi falo ya yi musu bayani dalla-dalla, saboda abin yana gaban mamaki. A ce an kama ɓarawon filamfi 5 har an wallafa shi gare su sosiyo, wani ma an yanke mai hukuncin kasan ka je ka gyara halinka na wata 5 da kuma zaman gidan yari na wata guda. Amma a ce wanda ya sato buhunan shinkafa har an hiddo takarda an ce an wanke shi ta tas, baya da laifi ko ɗaya. To jama'a, ire-iren waɗannan abubuwa su ne kenan suna ga faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar tsarin zamantakewar jama'a yana samuwa ne ta hanyar kamanta gaskiya da adalci a cikin ƙasa. Zalunci shi ke kawo rarrabuwar al'umma. In aka hito aka gaya muku gaskiya da babban murya, sai ku danganta mutane da 'yan ta'adda ko maciya amana ƙasa, alhali babu cin amana da ya kai ƙasa tana zamana lahiya, babu laihin zamana ballantana na tsaye, ka zo ka yamuce ta, ka wargaza ta, kuma ka ci gaba da jawo mata tuntunu a ciki da wajen ƙasa. Shi dai komin daren daɗewa gaskiya sai ta bayyana ga hili, an ganta an kuma santa an yi aiki da ita. Mutum baya gane baya da wayo sai radda al'amarin ya kwaɗi ga ƙasa warwas, sai ka diba gabas da yamma dama da hauni, ka rasa ina yake cincirin da jama'an nan da suke hitowa suna kwaɗin sai kayi. Alhali wasu tsoro ne, wasu manahici, wasu jahilci, wasu tsabagiyar son zuciya ne, wasu kwaɗayi ne ke kai su ga cewa sun yarda sun amince da karan aikin da aka yi irin na mai da ƙasa baya. Duk mai hankali gami da tunani in yadda bi irin yadda al'amarra ke tahiya a sassa daban-daban na ƙasarmu, ya san akwai buƙatar gyara ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.